kana kiran ka babban yaya amma ka cire min kuɗi 250 ka an samu passport ɗina ka zama immigration kenan ka ƙi bani passport ɗina ka ƙi bani kuɗi na to marke fa yanzu aka fara marke in dai marke ne kowa ya rawarsa ya isa haka sannan laifin marke lai yanzu aka fara laifin ci da sha in dai sha ne ban ce kowa ta zo gidana ba sai wata ta iya sha ba wacce nake kira gidana amma in kin iya sha ki zo saboda haka kai da ka an samun kuɗi na Haruna ka an samun passport ɗina ka je ka rike da gaba ɗaya Haruna baka posting amma tun da kai wannan ka duke ni sai ka zo ka fara posting to kai disclaimer ni lafiya ta kalau ka zo ka ce min wai ina da cuta a jikina so lafiya ta kalau yawwa yanzu ai ka ji da TikTok yake da daɗi da kana da followers bai fi 50 ba yanzu an mutum 20,000 sun yi following ɗinka saboda ni ɗaukaka ta saboda ni wai America da kake cewa ko kuma ya haya mai TikTok ne ko menene so yanzu ka ga ɗaukaka ko ka ji daɗi ma har ka manta ma ka fara posting to haka yake da daɗi mu ma muke yin posting muke jin daɗi marke da sha yanzu aka fara da ci da sha amma ba taɓa jin wani da aka zo aka ce wai ɗan uwansu su zo su fita yana da HIV to wai saboda mutane su guje ni kuma da na hau yau live ɗin nan mutum 2000 da wani abu ma na gani a live ban ma taɓa gani ba ma ban taɓa samun 2000 sosai yau ban taɓa ai ka sha bulala ne ka sha naushi a hannun gardi yayi ka sha naushi a hannun gardi G-Fresh me yasa kana mu ogan mu haka? Ni yanzu ba zan iya yi wa waiwai shari'a ba. Nace ni ba zan iya shi abin da yake ba haka nace. Amma kuma ina appreciating din rayuwar shi. Kin gane? Ni bana wa mutum shari'a. Kin san G-Fresh ko? He's a liberal person. Neutral. G-Fresh baya harka kamar dan Najeriya ko dan Arewa. Kin gane? Kuma da doesn't judge. In kana abu ba zai iya yi ba amma ba zai iya ce maka wai kana wani waye ba. A'a shi abin da kake so. Kai ba yaro ba, very good. Haka yake. Yes. Shi fa yana yin abun shi for content ne fa yake fa but mutane suna misjudging na shi. No. Apart from content ba, he's a free person. Baya judging. Kin gane? Kuma gidan shi duk na da ana ta posting wai za kai ma wai da za a zo a zani kawai wai a zo a zani ka duk wannan jahilci ne duk wannan wani gidadanci ne da wani rashin wayewa kawai da wani jahilci za a zane ne don haka zane ne kuma haka ma zane ne kukan da share shi abin mai sai saura mai kuma gaskiya ne please dan Allah a dinga jin tausayin mutanenmu a dinga jin tausayin matasanmu a san cewa matasanmu ba su da abin yi matashi shi dole sai ya kirkira wa kanshi abin yi in matashi ya kirkira wa kanshi abin yi yazo kuma yana yin wannan abin in ba wai kana da wani abin da zaka bashi ba yanzu ni a misali a TikTok din nan da social media da duniyar entertainment gabaki daya menene nake yi na laifi nace hayya nace marke nace a daina dan malele nace waye duk wannan abubuwan da na fake faɗa a slot na wasa menene wani abu da nake yi wanda zai zama ya zama illa ma a society babu amma kuma da babu ma gyaran nake me nake yi wasan nake an daina zagi na kullun sai